to wannan makon kuma mun leka kasar Tanzania. Kasan direban namu daga Kano ya dawo Zamfara kuma sai ya tuma yanzu ya halba ya haita Najeriya. Tanzania amma dai akwai gudu ko jirgi ne. To muna dai Tanzania. A Tanzania dai kuma an haɗu ne da wani bawan Allah wato mai suna Abdul Oriyo. Wannan bawan Allah dai an haife shi ne babu hannuwa kuma ba kafafu. Labarin shi ne shirin Gambiza ya fassara a wannan makon, kuma za mu kama al'umma yadda wannan bawan Allah ke gudanar da rayuwarsa. Gare ka ɗan mutan Maru. Dona zinguwar. Hawa fa yi tafiya. Mutane kan ce so makaho ne, amma ni na ce a'a, so ne kawai ke da idanu, banda soyayya komai bai da idanu. Naitwa Abdul Oriyo na miaka 31. Nimezaliwa Arusha. Sunan shi Abdul Oriyo, yana da shekaru 31 a duniya. An haife shi babu hannuwa kuma ba ƙafafu. Akwai mutane da yawa masu irin wannan halitta, amma shi Abdul nashi ya bambanta saboda farin cikin da yake ciki a kowane lokaci. Ba wai don yana da nakasa ba, a'a sai don yana da iyali. Abdul ya ce duk lokacin da ‘yarsa ta kira shi da suna baba, yakan ji daɗi sosai a ransa. Sunanta Susan, matar Abdul ce, tana murna da kuma alfahari da ta samu Abdul a matsayin mijinta. Amma duk da mutane na ganin cewa ba Abdul ya kamata ta aura ba, kuma wasu na ganin ma kamar ba ta da hankali da ta zaɓe shi a matsayin miji, banda ɗimbin mazaje da ke akwai a duniya. Wannan ita ce ‘yarsu, kuma suna zama mai daɗi. Duk da Abdul na da nakasa, yana yin ababe da dama wanda wasu daga cikin masu lafiyar ma ba za su iya yi ba. Ababen da Abdul ke yi sun haɗa da ginar ƙasa, zanen gidaje, wasannin motsa jiki da dai sauransu. Zane-zanen gidaje wanda ba aikin shi ba ne, amma yana yi ne ya aje, idan aka samu mai so sai ya sayar. Wannan dai Darussalam ce da ke ƙasar Tanzania, inda Abdul da iyalinsa ke zama. Ya ce an haife shi ne a garin Arusha, duk a ƙasar Tanzania, daga baya ya dawo Darussalam domin ya sake sabuwar rayuwa. An haife shi ne ba da ƙafafu ba, kuma abin ban mamaki mahaifiyar shi ta san cewa za ta haifi ɗa maras hannu da ƙafafu, kuma daga baya bayan likitoci sun yi amfani da na'urar gwaji sun tabbatar da hakan. Abdul ya ce lokacin da aka haife shi wani abin al'ajabi ya faru, wanda bayan haifuwar shi da awa ɗaya ya fara magana, kuma bayan nan sai ya bayyana maganar, sai bayan wasu watanni ya ci gaba da yi. Likitoci sun ji tsoro sosai a wancan lokacin, har guduwa suka yi, suna ganin kamar aljani ne. Mahaifiyar Abdul ita ce ta rene shi bayan mahaifinsa ya rasu. Daga baya Abdul ya yi shawarar barin gida
domin ya sake sabuwar rayuwa wanda a tunanin shi yana zaman ma mahaifiyar shi lalura. Amma ya ce yana buƙatar sana'a wanda zai riƙe iyalansa. Abdul ya ce kamin ya samu mata ya wahala sosai saboda kalar halittarsa, amma daga baya sai Allah ya bashi mata. Ya ce ya ji daɗi sosai na samunta. Wata rana sai matar tashi ta samu rashin lafiya, wanda a cikin dare sai lalura ta kama ta, ta shiga wurin yin lalura. A nan ne fa ta zame ta faɗi. Abdul ya ce gashi tana buƙatar taimako, amma ba zan iya mata komi ba saboda ban da hannuwa da kuma ƙafafu. Gashi ina kallon matata a cikin wani hali, na shiga cikin ɓacin rai da ɗemuwa sosai, wanda har na yi shawarar kashe kaina. Daga baya sai imani ya shigo ni, na ji cewa bai kamata in aikata hakan ba. A lokacin mutane na ta bata shawarar cewa ta rabu da ni. Wata rana kwatsam sai ta kwashe inata ta tafiyarta ta rabu da ni. Na shiga wani hali na kunci da bakin ciki. A wannan lokacin na ga kamar ba zan sake samun wata ba. Kwatsam wata rana sai abokina ya zo min da wasu hotunan 'yan mata. Sai na ga wata na ce mashi ina santa, sai ya bani hotonta da lambarta. He asked for the picture and the phone number of this girl. He spent days looking at it, and finally one day he decided to call and talk to her. Na daɗe ina kallon hotonta, ina kuma son ta a raina. Daga baya sai na yi shawarar kiranta. Hello, my name is Abdul. I'm a man with no arms, not even legs. Ranar da na kira ta, na ce mata sunana Abdul, banda kafafu da kuma hannuwa. Sai ta ɗauka kamar wasa nake yi. Bayan kwana biyu na ƙara kira, na ce mata haka. A nan ne fa sai ta fara gasgata maganata cewa lallai da gaske nake. Sai ta buƙaci in ba ta lokaci domin ta yi shawara. Sai ta ɗauka kamar wasa nake yi. Bayan kwana biyu na ƙara kira, na ce mata haka. A nan ne fa sai ta fara gasgata maganata cewa lallai da gaske nake. Sai ta buƙaci in ba ta lokaci domin ta yi shawara. Honestly, a lot of men wanted her as a wife. Susan, matan Abdul, ta ce a waccan lokacin tana da ɗimbin maza masu buƙatar aurenta, amma sai ta zaɓi Abdul. Saboda tun ranar da ya fara kiranta, ta ji kalamansa na daban ne. Abdul ya yi farin ciki sosai, sun yi aure kuma har sun samu 'ya mace, suna kuma zama mai daɗi da junansu. Susan, matar Abdul, ta ce mutane da yawa sun sha ce mata ta rabu da shi, ta tsere da diyarta, amma ita tana son mijinta sosai, duk da irin halin talaucin da suke ciki. Wannan bai dame ta ba, tana samun farin ciki tare da mijinta, kuma suna zama na amana. Abdul ya ce yana buƙatar 'yan kuɗi da zai fara sana'a domin ya ɗauki nauyin iyalinsa. Wannan shi ne yadda shirin Gambiza na tashar NTA Gusau ya fassara muku labarin Abdul Oreo daga ƙasar Tanzania. To madalla, Malam Dahiru, ka dai ga yadda bawan Allah nan ke gabatar da rayuwarsa. Wato duk da irin halitta da Allah ya mashi bai sa
ya zama cima kwance ba ya koma yana barace kana ganin irin hikima ka da zane wanda da ko mai zane. hannu wallahi ba kowa kuma zai iya shi. abinda ma jawo ra'ayin shirin Gambiza ga wannan ban Allah shine yadda ita matar da ita ma abin da ya fi maimuna da hankali da ta yadda ta aure shi kuma ta ci gaba da rayuwa da shi kuma ka ga bata tagayyara ba Kwarai, kuma har ta samun karuwa. wani darasi ne ga mata kan cewa fa ki imani da wanda zaki aura ba wai dole sai yana da kuɗi da hannu ba a idan dai yana da kulawa kuma yana da imani da yana da wani na kasu to ki aure shi baki san abin da Allah ya yi ba Allah kuma Allah zai mata mafita